ko ma dai kai ma ka fara suna ni. Ko ki fara ciki da kan ba. Ni dai yanzu da abin da zan gaya maka ka san yadda za ka yi Alhaji ya baka dukiyarka a hannunka kowa me za ka yi ka je ka yi abinka. Kar ka manta ni fa siyasa ce ta haife a cikin ta na tashi kuma a cikin ta na girma don haka in dai cancanta ni na cancanta in zama sanata a wannan yankin. Duk wannan abin da kake faɗi ko akwatin kofar gidanka kai baka isa ka kawo ba saboda baka da jama'a ba sa yin ka. Waye wancan? Waye wancan? Me yasa kake son ka sani? Fine. Dama ina son gani ne ko na isa. Ashe haka ne na isa. Ashe? Nemi wanda ka isa da shi amma dai ba ni ba. Doctor na ce ban sani ba ko an sama ci gaba dangane da binciken da kuka gudanar. A binciken da na gudanar ta bangare na an so a hallaka shi ne. Don ko kanshi aka so a fasa da bindiga. Don ma an yi missing target ne. Sha. Shi dama ƙarshen alewa ƙasa. Mutukar ka ce zalunci da mugunta za ka sa a gaba, to wallahi ba ga komai a rayuwarka ba. Ni kake gaya wa irin wannan zafafan kalama? Ka san wake gaban ka. Fansar Waye zai dinga zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Royal City TV.